Assalamu alaikum, barkanku da fatar kuna lafiya. Da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda muka saba muna kawo muku bidiyoyinka masu amfani a wannan channels ɗinmu. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channels ɗin, kai muna subscription. Yau za mu nuna muku yadda za ku yi kwafi ɗin contact ɗinku, nambobin waya ku zuwa Gmail ɗinku in case kilan an sace maka waya ko kuma wani abu dai haka. Idan kana buƙatar ka ajiye nambobin wayarka zuwa Gmail, don haka ku biyo mu za mu nuna muku. Na farko za ka danna contact ɗinka, gashi nan inda an kasa contact, sai ka shiga. Idan ka shiga ga 'yan layuka nan guda uku sama daga sunan, sai ka danna su. Idan ka danna su sai ka shiga ga nan inda aka rubuta setting, sai ka danna setting. Idan ka danna setting sai ka yi ƙasa ga inda aka rubuta import, sai ka danna wannan import ɗin. Idan ka danna import ɗin, sama nan ga Gmail address nan, duk Gmail inda kake son ka turo na contact ɗin sai ka danna shi. Don haka in ka danna to sai ka zaɓi nan ƙasa ga MTN nan ga 9 mobile, sai ka zaɓi layin da kake son wa'annan nambobin da a cikin layin ka tura su zuwa Gmail. Misali bari in danna gashi nan a MTN, sai ka danna next, gashi nan sai ka danna next. Idan ka danna next sai ka sake danna next. Idan ka danna next, nan sama inda aka rubuta zero selected, kaga ya nuno mana select all. Idan kana son duk wa'annan nambobi ɗin ka tura su zuwa wannan Gmail, sai ka danna select it, kaga gaba ɗaya su yi makin. Idan kuma baka so wasu adadin nambobi kake son ka tura, sai ka danna deselect, sai ka danna da kanka nambobin da kake so. To a misali bari mu danna wa'annan nambobi guda uku domin mu tura su zuwa Gmail. Don haka sai ka danna OK. Idan ka danna OK, shikenan wa'annan nambobi in za a tura su zuwa wannan Gmail ɗinka. Idan kana son ka gane nambobin sun tafi ko ba su tafi ba, sai ka danna inda, sai ka zo nan, kaga gashi an rubuta copy contact successfully, wato ma'ana an turo wa'annan nambobi ɗin zuwa wannan Gmail ɗin. Shikenan wannan kwafi ɗin ya yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatar kun ji daɗin wannan bidiyon.